da suka fara kiraye-kiraye a firgice cikin rashin yadda da abin da suke gani da idanunsu. Ginin da aka gina shekaru 1000 da suka wuce tun kafin saukar Ururu ƙasa? Wani sadauki ya tambayi kansa kamar yana kokwantar faruwar abin. An yanka tolo Ururu, an yanka tolo gaskiya. Za ka iya cewa wannan shine mafi girman nasara da mayakan Micro Abbas suka samu kawo yanzu. Domin kuwa a lokacin mayakan Ururu sun gama firgita. Toluwar da ke saman ginin ta faɗo ƙasa ta tarwatse, ƙura ta tarniƙe ko'ina. Saboda firgici duk mutanen sun kasa tsayawa su tambayi kansu me dalilan da ya sa saran ya shallake gadon da Fatima take kai, ya kuma wuce ya sari ginin da ke bayansa. Shin kafin ne ya sa? Ko kuma akwai wani sirri na daban da ke kare gadon? Ko kuma Maruta ne ya jawo haka? Ahmad yana ganin abin da ya faru, ya tashi a sama ya kan duk mutanensa suka mara masa